Ga oga, ga oga, ku faɗi ga oga, ga oga. Karatunsu on the beat. ga oga sama har ƙasa dai. Ga oga, Kwankwasa ne yau har jiya dai. ga oga, Abu sarki tsarinmu da ɗai. ga oga, Aga haske ya faɗaɗa ɗai. ga oga, Tuni mun bi mun samu rabo. ga oga, Wasu sun ja ƙasa sun yi zubo. ga oga, Gaba wanki mun yarda da kai. ga oga, Namijin zaki wa ya ja da kai. ga oga, Ga bakaki mai karya gada. ga oga, Dan Musa mun kwance kiɗa. ga oga, Ƙauna ce Allah ya haɗa. ga oga, Nasarori abadan abada. ga oga, Ka ci gida dauma ka daɗa. ga oga, In ka taho sai dai su raɗa. ga oga, Honorable Hassan Shehu faɗi. ga oga, A yi waƙa baitoci da kiɗi. ga oga, Nasarawa kun zarta siɗi. ga oga, A Kano Nasarawa babu haɗi. ga oga, Honorable Hassan Shehu Husaini ne ga oga, ya biya waƙa sako na sane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Kwamarar Umar Mustapha Kiru, kuma na zo daga garin Kiri ne. Ina ɗaya daga cikin wayanda suka amfana da wannan tallafi na tafiya ƙaro karatu ƙasashen Indiya. Zan yi karatu a jami'ar Sharda da ke New Delhi, kuma zan karanta abin da ya shafi fannin ƙananan halittu wanda suke samar da cututtuka, wato microbiology a turance. Muna kwarai godiya daga mai girma gwamna da jagoran Kwankwasiyya injiniya da Daliban Musa Kwankwaso da ya asasa wannan abu. Muna godiya kwarai da gaske. Muna godiya ga iyayenmu da suka bamu tarbiyya, suka raine mu tun daga farko har muka kawo wannan lokaci. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano da bisa wannan dama da suka bamu je mu karo, ko mun yi alƙawari insha Allah in mun je wannan karatu za mu tsaya mu mai da hankali, za mu yi abin da ya kai mu dawo mu taimaki al'ummar jihar Kano da abin da muka karanta. Muna godiya kwarai da gaske. Muna godiya kwarai. To da farko muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana mai cike da ɗimbin nasara, wacce wannan nasara ta tabbata ne a sakamakon ƙoƙari ga jagora shugaba na jam'iyyar NNPP mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, sannan da ƙoƙari da jajircewa irin na His Excellency injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, Ubangiji ya shiga lamuransu, Allah ya tsaya musu saboda arzikin manzo Allah. Yanda suke kokari suke taimakawa talakawa, Ubangiji su ma Allah ya taimake su, Allah ya tsaya musu. Dukkanin waɗanda za su tafi wannan karatun wanda za a ɗauki nauyin mu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya iya mana, Allah ya yarda za mu iya, ba dan mun isa ba, ba dan wayen mu ba, ba dan dabaran mu ba, sai dan cewa shine mai yin komai. Allah ya yarda, Allah ya lamunce mana saboda arzikin Annabi Muhammad. Nagode. Airport a yanzu a shirye-shiryen fara tashin ɗalibai guda 150 waɗanda suke cikin mutum 1,001 da gwamnatin jihar Kano ta ware ta kuma tantance ta ɗauki nauyinsu domin zuwa ƙasar India. Kamar da kuke gani nan yanzu mun shigo ne a shirye-shiryen karasuwar mai girma gwamna domin tabbatar da cewa ya raka su cikin jirgi sun tashi zuwa guraren da ya kamata. To ga executive secretary na scholarship board shine zai fi samun damar gaya muku wannan bayani idan an zo daidai gabar da ya kamata, amma almuhim da nake so in faɗa shine wannan al'amari da aka yi yau alkawari ne wanda mai girma gwamna ya dauka kuma ya rubuta shi a cikin kundin kudurorinsa da yake so ya cimma idan ya zama gwamnan jihar Kano. Ya hau duro a kananan hukumomi 44 na jihar Kano, ya kuma tabbatar da cewa da zarar ya zama gwamnan Kano zai dawo da shirin tallafin bawa ɗalibai, shirin bawa ɗalibai tallafi na karatu a kasashen duniya. Yau kuma ga cikin ikon Allah wannan mafarki ya zama gaskiya. Okay, so we are here at the airport in preparation for the departure of the 150 students out of the 1,001 beneficiaries of foreign scholarship, as promised by His Excellency during the campaign activities and in his blueprint as well. He is going to reintroduce the foreign scholarship, and today that dream is a reality. Thank you very much. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Kabiru Getsa Haruna, shugaban hukumar ba da tallafin karo ilimi ta jihar Kano, wato Executive Secretary Kano State Scholarship Board. Za mu so mu ji ga shirye-shirye sun zo sun yi nisa wurin tashi waɗannan ɗalibai yanzu haka kuna kuma musamman malamin Kano, za mu so mu ji
ya aka karkare yanzu misali me ya rage muku yanzu? To kamar kullum za mu fara ne da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, kuma mu ƙara godewa mai girma gwamna injiniya Abubakar Yusuf, gwamnan jihar Kano, da ya ɗauki wannan alƙawari kamar yadda ake ta ji ana yana faɗa a gurare da dama tun lokacin kamfen, kuma Allah ya taimake mu ya ci da Allah ya bashi gwamna ya bijiro da wannan tsari na ci gaba da bawa 'ya'yan jihar Kano masu hazaƙa dama su je su karo karatu a gida Najeriya da kasashen waje. To yau rana ce ma iya cewa ta cika buri, ta tabbatar da alkawari, kuma ta jaddada godiya ga Allah domin an bijiro da wani muhimmin al'amari wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wato jari ne ga jihar Kano da tarayyar Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda aka gani ga mu a filin jirgin sama na Malami na Kano, kuma Allah da a yau jirgi zai tashi da ɗalibanmu wasu guda 150 wanda ni zan jagorance su domin za mu tafi ƙasar Indiya don raba su a jami'o'i kamar guda uku da aka wanda suke uku daga cikin 7, kuma Allah da rana ita yau ma kusan duk juma'a muna sa ran har daga nan zuwa sati 2-3 mu karar da waɗanda za su tafi Indiya, akwai masu tafiya Uganda ma, kuma za a ci gaba da wannan aiki na tantancewa ba tsayawa zai ba insha Allah. Wani kira za ka yi ga ɗaliban na ganin cewa sun yi kokari sun fitar da gwamnati kunya da iyayensu da kuma to ina ganin ɗalibai da abin da za a faɗa jagorori da shugabanni a kansu da shawarwari an yi ta faɗa, kuma jiya ma an ga irin yadda malamai da shugabanni da shi kanshi mai girma gwamna da jagoran mai injina da karabi musafin kusa yadda suka yi musu nasiha da iyayensu da sauran magabata. To ni a nan abu ɗaya zan ƙara musu da shi, kuma wanda kamar wa'azi ne ko faɗa ne ko nasiha ce, cewar su sani cewar kowa rai zai wa daɗi, in ji Bahaushe baran mai shi ne. Da abin da ake ta cewa aiki magana ce ta gyara kayanka wanda ya fi sauke mu raba. In suka tsaya suka yi abin da ya dace suka dawo da sakamakon da ake bukata, to koma waye zai ci moriyar wannan abin, to bai kai su ɗin nan ba. To don haka abubuwan da ake gaya musu abubuwa ne muhimmai da ya kamata su tsaya saurare su, kuma gaskiyar magana shine tsarin da aka bane zakulo su tsari ne wanda yake ba da hasken cewar Allah da za a samu abin da ake so, domin ba kawai rubabbun ɗalibai aka ja ka ɗebo ba, an ɗebo gwaraza ne aka ce wanda suke da mataki na farko wanda ya fi inganci a digirinsu na farko, wato first class honors. To dukansu guda 1,100 nan haka ne. So insha Allah muna sa ran za su zo da sakamako mai kyau kamar yanda 'yan uwansu na baya waɗanda aka ba su irin wannan damammakin suka dawo ga sunan suna ta fitar da mu kunya, alhamdulillah. Oga sama har kasa dai, kwankwasa ne yau har jiya dai, abin sarki tsarin mu da dai, aga haske ya faɗaɗa dai, tunan mun bi mun samu rabo, wasu sun ja ƙasa sun yi zubo, gaba wanki mun yarda da kai, namijin zaki wa ya ja da kai, ga bakaki mai karya gada, dan Musa mun kwance kiɗa, ƙauna ce Allah ya haɗa, nasarori abadan abada, ka ci gida dauma ka daɗa, in ka taho sai dai su raɗa, honorable Hassan Shehu faɗi, a yi waka baitoci da kiɗi, nasarawa kun zarta siɗi, a Kano nasarawa babu haɗi, honorable Hassan Shehu Husaini ne ya biya waka sako na sane. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah yau Allah ya cika mana burinmu. Wannan alkawari da muka yi wa matasa 'yan makaranta na jihar Kano yau gashi nan za su fara tafiya India. Muna musu fatan alkhairi, mun san za su zama good ambassadors din abba gida. Muna matukar farin ciki, alhamdulillah. Insha Sunana da Fisa Sabi'u ya kasai. Karamar kuma Kumbotso. amma da Allah za a ɗauke ku. To alhamdulillah gaskiya duk muna cikin farin ciki sosai, kuma mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma gwamna sosai. Muna mai fatan alkhairi.
course da zan karanta shine MSc Environmental Science a nan Sharda University. Suna Nafisat Alhat Yakub daga local government Kiru local government. Zan karanci MSc Environmental Science a Sharda University India. To mai girma gwamna kawai abinda za mu mai sai mai fatan alkhairi mun gode Allah ya saka da alkhairi Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Muhammad Abdullahi ina ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na zuwa karatu don yin masters a ƙasar India jami'ar Sharda zan karanta MSc Chemistry. Muna yi wa mai girma gwamna godiya Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya ji kan iyayensa Allah ya ji kan magabata Allah ya sa wannan karatu da zamu ya amfane mu ya amfani al'ummar jihar Kano gabaki daya ya amfani mutanen Najeriya gabaki daya ya amfanar da musulmai gabaki daya Allah ya sa ilimin da zamu samu mu zo mu mai da shi kan yan uwanmu da kannanmu da suke wannan jiha ta mai albarka ubangiji Allah ya sa karatun da zamu ya zama sanadiyar arziki ga wannan jiha ta mai albarka ta Kano. Muna godiya Allah ya saka da alkhairi daga kan waɗanda suka fara wannan program tun da kan jagora mai girma sanata Rabi Musa Kwankwaso Allah ya saka da alkhairi da mai girma gwamna da shauran dukkanin wanda suka bada gudunmawa wajen tafiyar wannan abu Allah ya saka. Sunana Haruna Abdulaziz Alhassan daga karamar hukumar Minjibir a mazaunin garin Dimawa a karamar hukumar Minjibir. Na farko dai ban san adadin irin godiya da zan yi wa wani sanata Allah ba ina wani sanata Allah da ya taimaki mu ya kara mana hikima da basira kuma ina godiya jagororin Kwankwasiyya na jihar Kano musamman jagora da Rabi Musa Kwankwaso da gwamnan mu Malam Abba Kabir Yusuf gaskiya sun yi na wajen kokari sosai ka duba ga mutum daga ƙauye an ɗauko shi baka san kowa ba an kawo ka ka ji ka karo karatu lalle wani ba karamin murna zai yi ba muna roƙon ubangiji sa ta taimake su ya shiga cikin lamarin su za a yi an daina bara mun bi mun amsa kira mun haulayi mun daina jira oga ne oga a sama oga ne oga a ƙasa masu nufin sharri sai sun na kasa wata kilma keya a tisa can gidan ɗankan da zuwa a ƙasa ga oga ruwa ya tafasa. Sunana Dr. Kabiru Yawo Abdullahi. To wannan program dai alhamdulillah an yi shi cikin nasara da cewa daga farkon wannan program din an fara da aiki kan aiki tun daga kan karɓar application zuwa wurin da aka tantance ɗalibai bayan tantance ɗalibai kuma aka zo aka fara duba abin da aka tantance sannan aka fito da wanda suka cancanta daga nan kuma aka fara wato aiki ba dare ba rana wajen ya zai a nema musu admission an nema musu admission a gurare da yawa a je can makarantar ba a samu wanda course din da ɗalibi yake so ba a je can makarantar ba a samu a haka dai sai da aka tabbatar cewa kowa ya samu abin da yake so amma abin da ya fi sha'awa dai shine duk da irin faɗi tashin da aka yi a ɗauki ɗaliban nan daga Kano zuwa Abuja bayan an je wani level su kwana ɗaya su kwana biyu su kwana uku akan yadda za su samu visa ga shi yau Allah ya kawo mu ranar da suke tashi an kammala wannan ɗalibai 100 da kusan 40 za su tashi su tafi ƙasar India a cikin ɗalibai 550 wanda su ne kashin farko na 1,000 su kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne wannan ɗalibai kuma muna da kyakkyawan fata kamar yadda na baya suka zama abin alfahari ga jihar Kano su ma za su zama abin alfahari da jihar Kano tunda za ka kalla za ka ga akwai likitoci akalla a cikin wannan zubi adadin su ya kai kusan 125 wanda kuma za su goge ne a fannukan da muke da karancin ma'aikatan lafiya akwai malamai na manyan makarantu wanda wannan karatu da za su yi wani bangare ne na inganta manyan makarantunmu akwai matasa masu hazaƙa wanda suka gama da sakamako mai kyau kamar yadda kuka sani dama kowa first class ne da shi wanda dama ce wannan da za su fara rayuwa domin da ka san da ka samu added qualification foreign experience
interaction with different diverse number of ethnic group from all part of the world. Wannan ya ƙara maka value, ya ƙara maka employability, ya ƙara maka pay, ya ƙara maka abubuwa da yawa. Kuma muna sa rai zai will see what work in other places. Za su zo su gaya za su yi mu ma abubuwan da muke yi a nan ya zama ya inganta. Inda muke a mataki na ɗaya mu haɗa kai da su a tafi mataki na biyu, inda ake a na biyu a tafi na uku, a haka dai Allah yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu zai zama kowa abinda gwamnati ta kashe ya samu wannan karatu bai zama asara ba, kuma kowa in Allah ya yarda ya amfani kansa da al'umma. Shirin ba a ce ba a ba, yau na ga ƙarshen bokan sai da ya yi musu mugu ba. Sama ba musamman kaya ba, ba zai mana gwamna ba. Lokaci bai zo ba, ‘ya'yanmu ba zai mulka ba. A Kano ba zai karɓa ba, matanmu ba zai mulka ba. Kwarai ruwa mai ɗaci ko mai kishi ba a kurba ba. Kwankwasawa ne ba a wai ba. Karyar ka baki ya mugu canja jiha ba. Jirgin sama ya dole abba Kano ta ido ba. Kwankwasa sarki ne a siyasa a ba mu hukun gyaro ba. Ashe Kano in ka da direban baya ba zai mallaka ba. Musanya ta zuge iya mana aiki baro obar wando ba. Ba mu san wasa ba, ba mu san wannan ba. Direban mata shi ya jawo direban baya. Ya barar da zaki manyan jami'an gwamnati. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗalibai na fiya ku murna, na fiya ku farin ciki, kuma na muku nasiha da abubuwa guda hudu. Na farko ku gode wa Allah da a cikin dubunnan ɗalibai miliyoyin 'yan jihar Kano kuka yi nasara aka zaɓo domin ku wakilci jihar Kano, wakilci wannan gwamnati, ku je ku ilimi domin ku zo ku gina wannan jiha, ku gina wannan ƙasa. Gode wa Allah, ku ce alhamdulillah. Abu na biyu, ku gode wa sanata injiniya da Rabi Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf. Shi ya fara wannan program kuma mai girma gwamna ya zo ya dora. An zaɓe ku ne za ku bar ƙasarku, za ku bar yankinku, za ku shiga wata duniya. Waya da shi yana Australia, kuma wannan gwamnatin ce ta ɗauki nauyinsa yana karatu. Bayan ya gama gwamnatin suka rike shi, yanzu haka yana musu aiki. Wani zai dawo Najeriya, pilot din ya zo ya gaishe ni, ya ce ban gane ka ba, ya ce ina cikin waɗanda injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya ɗauki nauyi suka je suka yi karatu. Na ji daɗi da ya zama ɗan Kano ne yake tuka ma a sararin samaniya, kuma wanda ya ci moriya wannan tafiya. Abu na biyu, kuna da addini, kuna da al'ada, kuna da halaye. Za ku je ku cakuɗi da mutane iri daban-daban, ku riƙe addininku, ku riƙe halayenku, ku riƙe al'adarku. Abu na uku, ku gode ma iyayenku, kuma wasu daga cikinku suna da iyali, to ku dinga kula da iyalinku. Na gansu da yawa, wasu ba kun basu da goyo, to ku dinga yi musu waya, kuna musu test, kuna faranta musu rai da kalmomi masu daɗi, har da na ƙauna da na soyayya da na farantawa, don su san tafiyarku. Kun san mu kula muke da aure, so muke mu ƙara inganta shi. To da kalmomi masu daɗi na soyayya, na farantawa, na jin daɗi ku dinga tura musu domin su ci gaba da muku addu'a. Sannan iyayenku ku kula da su, ku dinga neman addu'arsu da faranta wasu. Wannan tafiya da za ku yi, Allah ya ba ku nasara. Abinda kuka je nema, Allah ya sa ku samu. Allah ya sa kuma ku rike amana waɗannan bayan Allah. Ku zo ku, akwai Najeriya, ku 'yan Najeriya ne. Akwai Kano, ku 'yan Kano ne. Akwai Kwankwasiyya, ku 'yan Kwankwasiyya ne. Za ku rike waɗannan
amanoni, kuma abinda aka yi muku in kun samu dama kuma kuwa wasu. A wancan karo da aka sallami ɗalibai, mai girma sanata yake gaya min cewa wasu daga cikin ku ne su ma suka yi tunanin bari abin da aka yi musu su ma su wasu wa wasu. Kun ga alheri ya ci gaba da dorewa. So muke kamar shekara 1000 nan gaba ya zama cewa wannan alheri ya ci gaba da dorewa. Wani ya dora, wani ya dora, wani ya dora ya ci gaba. Allah ya muku albarka, Allah ya baku nasara, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kare lafiyarku da mutuncinku, Allah ya buɗe kwakwalon ku gane abin da ake koya muku. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya maka albarka, shari'a da kake fuskanta Allah ya baka nasara, ayyukan da ka ɗauko na gina wannan jiha ta kowane bangare Allah ya baka nasarar cin nasara a ciki. Mataimakanka Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba wannan jiha ta mu albarka, ya zauna da ita lafiya, ya kare mu daga dukkan fititu. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in.